To abin da muke cewa jama'a, gaskiyar lamari 'yan jaridu na arewa wajibi ne kuma ku daina munafuntar mu, don yanzu matsalar da muke fama da ita ce abin da mu muka sha alwashi. Idan har al'ummar mu ta musulmi ba za su haɗu su yi magana a matsayin shugabanci game da wannan abun ba, to ɗaiɗaikun mu za mu fara tara 'yan jaridu a inda muke, muna magana da yawun musulmin da muke wakilta a guraren da muke wakilta, akan cewa abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan na kashe-kashe to babu hannun musulmi a ciki. Sannan we hold responsibility upon the Inspector General of Police, ya fito ya gaya wa mutane idan aka yi kisan kai jama'a awa 24 da nearest DPO dole ne ya bada bayani a kai. Wannan shine yana daga cikin aikin 'yan sanda. Duk inda aka yi kisan kai a duniya yana ƙarƙashin jurisdiction na wani divisional officer of police, ya fito ya yi bayani, yaya bayani dangane da wannan kisan kai. Balle a ce irin wannan kashe-kashe da yake faruwa, with all the intellectuality and intelligences da ake tunanin cewa wai hukumar 'yan sanda a yanzu tana da su a ƙarƙashin wannan shugabancin nasu, a ce ba za su iya gabatarwa da al'umma bayani gamsashe ba, sai rikici ya zo ya balle, sannan kuma sai a zo ana cewa gaskiyar lamari fa an kala wa musulmin nan ne. To kiristocin Najeriya su sani, idan su fada a gare su suna yi ne na sha'awa, mu kuma fada a gare mu muna yi ne a matsayin addini. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah. Allah yace fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Albishirinku ya mu'minai, Allah ya sayi rayukanku da dukiyoyinku, saboda haka wajibi ne wallahi duk lalaci da lalata da ta same mu, kai ka tara dukiya a ƙasar, kai kake da gidaje, kai kake da kaza, kai kake da kaza. Wannan yakin yanzu suna harin duk wanda suke kira musulmi ne, ba da 'yan boko haram suke ba, ba da 'yan izala suke ba, ba da 'yan ɗariƙa suke ba, ba da 'yan siyasa suke ba. Matukar kana kallon gabas kana sallah ko ba ka yi, matukar ka fito cikinmu, wannan abin ya shafe ka. Saboda haka ku tashi ku yi magana kafin lokacin da za ku yi maganar ba za ta amfanar ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, kiristocin Najeriya suna da lauyoyi, indeed suna da lauyoyin da mu musulmi ba mu da su, masha Allahu. Idan suna son su warware zamantakewar da ake tare, ba sa buƙatar sai sun yi munafunci. Ma'ana kana da mata in tana son ku rabu, ba ta buƙatar sai ta zo ta kwaɗa maka buta, ta yi maka wani ƙulu a goshi, sannan a fara bala'i, ka ji zafi ka ce ka sake ta. A cikin ruwan sanyi sai ta ce mai gida na gaji da zama da kai. A tattauna, dialogue ne, a fahimci juna ko a gaza fahimtar juna, shikenan sai a yi hul'i, shikenan sai a rabu cikin mutunci. Me yasa kiristocin Najeriya idan suna so a raba ƙasa, me yasa sai sun tayar da fitina? Me yasa ba za a kai wannan ajandar ba? Shugaban ƙasa nasu ne, shugaban majalisa nasu ne, duk wani mai faɗe aji in ba nasu ba to yana ƙarƙashinsu ne. Duk wani wanda ya isa a ƙasar in ba nasu ba, sun sa bakin shi ya yi shiru, baya iya magana a madadin musulmi. A ƙarƙashin wannan, me yasa in suna so a raba ƙasar ba za su kai wannan ajandar majalisa ba a tattauna ta, cewa su ba sa so a ci gaba da zama tare da ainihin musulmi? Abin da aka yi a Southern Sudan kenan, ba haka aka yi ba? Da aka raba ƙasar, an raba ta cikin lumana ko ba a raba ba? Da aka raba yanzu ba arna suna nan suna kashe kansu ba? A nan jihar Kaduna lokacin mulkin gwamna Makarfi me aka yi? Arnan kudancin Zaria suka ce sun gaji da zama a ƙarƙashin masarautar Zazzau. Me aka yi? Sai aka ce a basu masarautunsu. Kwana 7 da basu nasu suka kashe kansu. Ba abin da ya dame mu, babu abin da muke cin riba na zaman mu tare da waɗannan arnan, sai dai biyayyar mu ga musulunci da kuma biyayyar mu ga su Sardauna. In ba haka ba mu ma a shirye muke a raba.
domin an raba din babu abu. Menene yanzu zaman tare da su yake amfana mana? Na ɗaya, duk wanda ka gani da wutar lantarki yanzu shine nefa kanshi a gidan shi. Duk wanda ka gani da ruwa shine water board din kanshi. Duk wanda ka gani da tarho shine nitel din kanshi. Duk wanda kaga gidan shi yana zaune lafiya shine chief security gidan kanshi. Ba wani abu wanda wannan zamantakewan yake ƙara wa wani daga cikinmu. Idan ma akwai waɗanda ke cin ribar zamantakewar da ake kira Najeriya a yau, ba ta wuce waɗancan mutane da ake kira Aluja ba, waɗanda suke can sama. Amma dai talakan arewa musulmi ba wani abu da wannan zamantakewar ta tsinana mishi, baya cin ribar ta ko misƙala zarratin. A ƙarƙashin haka, idan sun gaji da zamantakewar tare, mu ma mun gaji. Don haka abin da muke cewa manyanmu, in dai kun yadda ku manyan arewa ne, shugabannin musulmi ne, magadansu Sardauna, to ku fito ku yi magana a madadin addinin musulunci. Amma ba zai yiwu a kala mana laifin da ba namu ba. Kwanan nan kaɗan za ku ji sun fara kisan musulmi. Yanzu ku je ku binciki me yake faruwa a Niger Delta. Musulminmu ne sun baro Port Harcourt, jama'a kusan safa wajen guda 3. Mutum 270 aka tare su a garin Sapele a jihar Delta, aka kashe su. Wane irin abu ne wannan? Suna ta rarraba takardu cewa sai kowa ya bar Niger Delta. Wannan wace irin wauta ce? Wannan yana daga abin da Sani Abace ya duba fa. Waɗannan mutane ba wai a hana su mulki ne saboda kabilanci ba. In an bar abin a hannunsu, ƙasar za ta rikice ne. A yanzu ne za a gane muhimmancin kaico da ganewa. Don a wancan lokacin namu ne ake neman su goyi bayan shi a fahimci ina alƙiblar take. Sai aka gaza fahimta. Waɗannan mutane ba su da cancanta ko misƙala zarratin akan su zama jagororin mutane, domin duk mutumin da zai zama jagora, sakamakon haka wawayen mutanen shi suna tsogalar wasu mutane, wannan mutum bai cancanta a ce mulki yana hannun shi ba. Yau wata nawa ne da ba su mulkin, amma har sun fara haka. Me ake tunani waɗannan mutanen in suka shekara 2? Me ake tunani in suka shekara 3? Gashi nan suna son su rikita ƙasar, tun daga shi na saman har waɗanda ke ƙasa da su, waɗanda ke ƙasa da shi, ba wanda yake neman ƙasar ta zauna lafiya. Wace irin rayuwa muka samu kanmu a ciki? Rikicin 'yan Niger Delta, Obasanjo a matsayin shi na tsohon soja kafiri ya iya kwantar da rikicin? Bai iya ba. Wane ne ya kwantar da rikicin ya lafa wa talgen ruwa? Musulmi ne ɗan arewa. Ku duba irin wannan abu, jama'a. Bom ɗin nan da suka fara bugawa a Abuja a ranar Najeriya ta cika shekara 50, 'yan uwan shi 'yan Niger Delta suka buga bom ɗin nan, suka ce su suka buga bom. Ya ce ƙarya kuke, ba ku ba ne, 'yan ta'adda ne. Suka ce ƙarya kake, munafikin Allah, mu muka buga. A ƙasar nan aka yi haka, aka sa gashi muryar shi yana cewa su suka buga bom, ga hannun shi a ɗaura ankwa, za a shigar da shi kotu, yana cewa su suka buga bom, kuma in aka sake su za su zo su sake buga bom. Amma wannan kaboyi yana buɗe baki yana cewa sam ba ku kuka buga ba, 'yan ta'adda ne. Su wane ne yake nufi da 'yan ta'adda? Yanzu ya fito ya ce a cikin kabinet ɗin shi ma akwai 'yan Boko Haram. Madalla, madalla, ta yi kyau. Ina fata an gane. Saboda haka jama'ar musulmi ku kiyaye wannan. A matsayinmu na musulmi ba za mu kai wa kowa hari ba, amma kuma shugabannin musulmi su san cewa to akwai wani gawayi yana nan ya kama da